Kuna ta yi muna ta ji. Kana ji na? Na'am. Ni fa a yanzu babu wata mace da ba zan kauda mata ƙarya ba saboda ƙaryar suke so. Ne har so nake mata wani shugaban ƙasar isa ke ta in je wajen ta in aure ta. Ba abin da kuma zai. To ka aure ta ina jin ita dai a ranar nan ji za ta yi kawai kama tana jahannama. Wasa ne. To ne. Sun raba cin haram. Su ci kuɗin banza su ci kuɗin wofi. Shi yasa fa na buga takarda na buga wabin nan irin mai fasta ta fi so shi da ina. Ni fa bari ka ji. Kamsila na tsaya a nan karkaranmu. Na ba da kuɗin fastan ma hima ɗan fasta wai ya iya cin amana. A nan gano kenan. A nan gano. A nan ƙwarai ko dan lokacin akwai ladi ba duwa na ga ana ta liƙe ta da hotonka. To kaga kuma yara fa da kyar take gane ni ma. Ba sa gane ka kawai a honorable na ke gano ka. Tunda aka sa fastan nan ta a jikin mota ka dangare bai hau ba. A an ba lalle ka ci ba. Dan gani ne kamar tarko ne dan banda. Ai. Kai. Salamu alaikum. Yau ba na jira na dogon budurwa wallahi. Goni na. Ani ni zan. Inda ne ma dakin. Na fi zuwa gumu don rama. Inda ne ma dakin mahaifiyar zani hirar. Ga halak nan. Ta haƙ an kukuwa. In ka fahi wannan ai gwamnati ma ya ta zo ganin ka. Allah ya kawo miki masu kuɗin arziki ba 'yan iska ba. Kin gan mu a jigace. Aiki ne aiki yau kwana 6 muna sama. Ai daga America muke yanzu. Kuna ina? Wato jirgi ne ya samu matsala. Jirgin sama. Ya ci ko mutane kin san an fara tafiya umaran. Aka ɗayar. Saboda wannan Honda take ko Corolla 2 ya suna wannan abun din. Ina manta wallahi sunan cutar ma wallahi ko BBC. Wata iri ce dai. Anda ya data da yake. Ku da kuke fita kuma ai bai kamata a ce kun manta. To kina ji? To kuma ai ba cutar muke yada ba. Wallahi aikin ma mu ba karamin aiki bane. Jirgi ne ito a sama a America. Gaya mata. To jirgin nan yana cikin tafiya. Yawa. Ikon Allah ana sanyi kawai yana biyowa ta wani bangaren wani gajimare jirgi daskare. Ya daskare kuma. Kwarai ko ni ne nan na zunguro shi da tsani. Ban gane daskare ba. Daskarewa yi saboda sanyi da ake yi. A ina ya daskare a saman ya daskare. A saman ya daskare. Shi jirgin? Kinga aka kira Amurka aka rasa injiniya. Aka kira Germany aka rasa Germany, Holland, Spanish, Ingila abin da ya kai har kasar Fanabat. An kira turawa sun fi 6,000 aka rasa sai aka ce where I will live in the engineer Kanu ana dirka man waya daga ka san kuma wata abu ina fa gona ina gyaran dankali kin ji ko kawai na ji wayan nan manya kana gona ban gane kana gona ba bai wallahi wannan da ke ganshi ai manomi ne shi kadai ya taba noma Afirka shi kadai to ni ban gane maganan ku ba kai ka ce min Afirka kai ka ce min ina ne yanzu kuma kun ce min gona kasahe ne suke kiran sa a bangaren sa na aiki yawa kasa sa kina ji tara ce ta kira ai Afirka da kika gani da duk gona ta ce da nake noma dankali kware kuwa da aka ringa soka masa kira ina gona aka kira ka ce Mr. Kanu waya I wuce live in the former gona. Ni dai yanzu ki dakace. A ina kuka zo a jirgi kuka zo ko kuma a mota kuka. To ai biki bari mun ƙara can ba. Wannan ba Allah injiniya ne cikakke. Jirgi in makale ko ba ka bani ga mata. Jirgi ne makale. Yawwa. Ta ina yan makale ba. A sama ya makale ba. Gajimare ne rike yayi makale kowa ya daskare. Ba kuma da ni ban da hankali ba ko kuma a'a ko ne ba ku da hankalinki kawai dai kina taɓin hankali. Mun ya san mace baki da hankali zaman Afirka ne dai kawai. Ba bai Allah mu yanzu duk dangin kwa mai lafiyar mu ni yanzu ka san ni matsala tare dan Afirka ka san matsala tare dan Afirka kaddama shi gani yake bature ba shi da hankali tsari fa na jingina ni ne na dauko jirgi mai dira ungulu ne imanin wo malam iro kake ko wa kake ko me kake akara makalla arshan malam Kanu gano shine wannan ni bature ne ba na son damuwa ku ya hakuri ku tafi bature ne ni sunana an ce wannan kanku ku tafi ba na son damuwa ba na son matsala kuna ji ko ku tafi ku bani guri nan wajen ba gurin ƙarya bane ku je can ku inda kuka saba na gaji kace kare ce mun Kanu an ce kowa ya sake mai to ina ƙarya ma gidanku da langa-langa ina ta ƙarya alikin banza to ni yanzu ina cikin nan gidan ma banda abinki ba rami zan yi kawai binne kaina ba ni fa kai na fa ganganci ma wallahi tun daga turai ake cewa mu dinga toye hancin mu wallahi corona na ga kamar tana da korallan nan corona ko ta riga ka iba au Allah ya kiyaye mu higa kasuwa mu je mu samu wuiwui kamar ta jaka mu sha din yar hudu ta yi kai jiya naga dan kwaleliya ta faɗo nan bayana ji an ce akwai karuwa haka ne